yar takarar gwamnatin jihar Adamawa a karkashin tutar jam'iyyar APC Kana sanata mai wakiltar Adamawa ta Sakiya ta samar da taki ga manoman damuna na nan jihar Adamawa takin da yar majalisar ta samar taki ne mai yawa wanda al'umma da dama za su ci gajiyarsa manya-manyan baki sun samu halartar wannan biki ciki har ma da shugaban jam'iyyar APC Ibrahim Bilal kuma an ko gabatar da jawabai daban-daban a wannan filin taron ita ma shashin labaran na ruwaya ta leka wurin inda ta gane wa idanunta yadda bikin kaddamar da wannan taki ya kasance cewa kun fi mu yawa a duniya kun fi mu yawa a Najeriya kun fi mu yawa a Adamawa to ga ɗan takaran ku ta fito wanda kuka saba yi mata addu'a Allah ya mata albarka to diga bisani kuwa sai ko wani mai magana da yawun nata Safwan bin Abdullah yayi tsokaci dangane da wannan alheri da Hajjia Aishatu Dahiru Ahmad Binani Kana yar takarar gwamna ta samar a wannan yanki to da farko ina gode ma Allah madaukakin sarki da kuma na kasance a cikin farin ciki gani yanda wannan taro yake gudana idan ka duba Mala Aliyu zaka ga jami'ar APC yau dai ta amsa sunanta wato kun siya madaurin ki daya saboda zaka ga da wayanda suka ita distinguished senator Aisha Dawar Ahmed Binani a zaben fitar gwani na primaries da ma wayanda ba su yi ta ba su yi sun takarkaru duka an hada kai saboda Allah ya bata nasara sun zo sun hadu a yi tafiya guda daya kuma a kawo mata Adamawa ci gaba wannan rabon taki da ta distinguished senator Aisha Dawar Ahmed Binani take yi in ban manta ba an kawo taki trailer 25 wanda kowane trailer yana dauke da buhu 600 ne kuma wannan taki za a raba shi duwan Adamawa state ne kowane local government za ta benefiting matakan manoman ta za su benefiting daga wannan taki da aka kawo sannan an tsara yadda za a raba wannan taki sai dai ya danganta da kowane local government ka sa aka ce mai daki shi ya san inda yake masa yiwuwa kowa shi ya san yadda za su yi tsari yadda za su yi rabon takin su kamar yadda mu yau a nan Yola North muka yi mun raba taki wanda an ba ma masu jimidu da masu anguwanni da dai sauransu akwai su mutane da suke da daraja sosai wanda bai kamata ya bace sunayensu ba su ma an ba su wannan taki suna daga cikin beneficiaries sannan kuma akwai what do you call stakeholders na jimeta gaba ɗaya wanda ina ganin babu ko mutum ɗaya wanda aka manta shi ma yana suna daga cikin beneficiaries sannan akwai manoma wanda aka bi gonaki ana duba babu wani magana an san ka ko ba an san ka ba idan dai an ganka kana noma kuma kana da karamin karfi ba irin noma na zamani da ake da tractors da wayewa mutum ya yi hekta 20 da sauransu kananan masu noma wanda suke nema abu da za su ci su ɗanyi da su da ahalinsu da kuma sauran al'umman gari to wa'annan su ne aka fi mai da hankali a kansu domin a tallafa musu su ma a bunƙasa musu harkar noma kowa ya san yadda maganar taki ya zama a ƙasar nan yanzu taki ya zama abin da ya zama ya fi zuwa saboda idan ka duba za ka ga taki yanzu akwai wanda kudin da ake sayarwa 25,000 ma so mai ƙaramin ƙarfi he can afford it ba zai iya sayan taki domin ya sa a gonarsa ba sai ka ga ciyayi suna tsere-tsere da tsiro da amfanin gona daga ƙarshe su zo ka ga kayan amfanin gona ya yi ja abun da ya kamata in ya kamata a samu buhu 20 kuma sai ga ana samun buhu 5 da sauransu so wannan abu zai taimaka matuƙa ga ita district senator ba ƙaramin namijin kokari ne ba sannan ƙarin bayani da nake so nan shine rabon takin ya kasu kashi akwai wanda suke raba nasu wato shi ita gwamnatin jiha wanda tana raba nata amma kowane mutum zai biya naira 300,000 ne kafin a bashi taki wato wancan rabo da ita gwamnatin jiha take yi ita kuma distinguished senator Aisha Dawar Ahmed Binani wato yar takararmu na gwamna a jam'iyyar APC kyauta ne take fara ko kudin da ko ba za ka biya ba za ka ɗauki kayanka ka tafi da shi ka je ka sa a gonarka don ya amfane ka wannan shine bambanci sannan mu kowane ward kamar mu a Jibeta mu raba kowane ward 50-50 aka je aka duba manoma sakamakon wancan bangare da suka raba buhu na 20-20 da kuma zaka bada naira 7,500 so wannan shine bambanci akwai bambance da dama da distinguished tsakanin rabon namu da nasu so mutane suna dan misconception suna gani sai su ce ai aran kaza ka gane saboda haka shi yasa ne wannan bayani don mutane su gane cewa ga yanda rabon takin ya kaya ita distinguished kyauta take bayarwa ba irin nauyin da suke baya sai ka ba da 300,000 za a ba irin wannan tagomashi dai akasarin manoman shine burinsu babban abin tambaya dai shine wannan taki zai iso ga asalin tsantsan manoma da suke karkara ko ko a'a lokaci ne kawai zai iya tabbatar da hakan karshen rahoton kenan Aliyu Umar Dubeli labaran ruwaya multimedia daga nan Yola.